Salamu alaikum jama'a masu kallo da sauraronmu, naku har kullum Aminu Kamas daga tashar Kamas TV YouTube. Zan kasance tare da ku a cikin wannan littafi mai suna Yarima Suhail, littafin marubuciya Sista Naja'atu. Idan mai sauraro yana biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun tsaya ne a inda Yarima ba tare da ya kalle ta ba, ya ce, ki yi sauri ki gama mu je mu gaishe da su mai martaba. Gimbiya Sumayya ta ce, tun yanzu Yarima bai tanka mata ba, ganin haka ya sa ta ci gaba da breakfast ɗinta, domin ta san halin mutumin nata, magana tsada take masa. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Bayan ta gama ɗauko alkyabbarta ta yi ta saka, sannan suka jera ita da Yarima suka fito. A ƙasa suke tafiya a jere, kuyangin Gimbiya suka take musu baya, a haka har suka isa fada. Nan mutane suka dinga kwasar gaisuwa, daga musu hannu kawai Yarima yake yi, har suka isa gaban mai martaba. Da sauri dogarawa suka zo suka kare su. Yarima daga ganin mutane suna cewa Allah ya taimaki Yarima da Gimbiya a zauna lafiya, har sai da suka tabbatar da Yarima da Gimbiya sun zauna, sannan suka matsa. Nan su Yarima suka kwashi gaisuwa wajen sarki, nan fadawa suka ɗauka, sarki ya amsa muku Yarima da Gimbiya, Allah sarki, rayuwa kenan, sarki yana godiya Yarima mai jiran gado, kuma an gaishe ku. Sannan Yarima ya tashi ya je kujerar da take kusa da sarki ya zauna, ita dai Gimbiya tana tsugunne a ƙasa, sai yatsuna take yi, tana kallon mutane a wulaƙance. Mai martaba ne ya ɗauko wata alkyabba mai kyau da tsada ya miƙa ma Gimbiya. Sumayya hannu biyu ta sa ta karɓa, tare da yin godiya, sannan ta miƙa ma jakadiya ta ce riƙe min. Jakadiya ta zube gaban sarki, ta ce ranka ya daɗe. Gimbiya tana ƙara godiya, Allah ya ja da ran sarki mai adalci, sarkin sarakai. Gyaɗa kai sarki ya yi, nan fadawa gaba ɗayansu suka ɗauka an gaishe ki Gimbiya, sarki ya ji godiyarki. Nan sarki ya yi musu nasiha tare da yi musu addu'an zaman lafiya, sannan suka ƙara kwasar gaisuwa, suka tashi suka fito cikin gida, suka shiga turakar dada. Nan suka gaishe ta ita ma, dada ta yi ma Gimbiya kyauta, sannan suka wuce ɓangaren ummi, suka gaishe ta ita ma, kyauta ta yi ma Gimbiya, sannan daga nan suka je ɓangaren umman Sumayya, suka gaisa, daga nan suka koma ɓangaren su. Suna shiga Yarima ya nufi hanyar zuwa ɓangarensa, ganin Gimbiya tana niyyar bin sa yasa ya dakata da tafiyar, ba tare da ya kalle ta ba, ya ce za ki iya tafiya ɓangarenki, domin yanzu ina son in huta. Bai jira jin abin da za ta ce ba, ya wuce fat ɗinsa. Gimbiya Sumayya tsaye ta yi, takaici duk ya cika ta, ganin yadda Yarima ya dizga ta a gaban bayinta. Tsawa ta daka musu, ta ce su wuce su ba ta wuri. Da sauri duk suka bar wajen. Nan Gimbiya ta nufi fat ɗinta cike da jin haushi. Haka suka yi sati ɗaya suna shan amarcinsu. Tun bayan nan Yarima bai kula. Haka suka yi sati ɗaya suna shan amarcinsu. Tun Yarima baya kula ta. Daga baya Sumayya sai da ta san yadda ta yi Yarima Suhail ya ɗan sake mata fuska, amma idan yana jin ‘yan miskilancin nasa ko sarautar tasa ta kaɗa masa, to ko kallon inda take baya yi. Bayan sati guda, Gimbiya Sumayya ce kishingiɗe a falonta, inda bayanta suke zagaye da ita, wasu suna mata tausa, wasu kuma suna mata fifita, ɗaya tana karanta mata labari. Wayar ta ce ta shiga ruri. Baiwar da take riƙe da wayoyinta ne ta miƙa mata cike da jin daɗi. Sumayya ta yi fikin ɗin wayar, ko sallama ba ta yi ba, ta ce, haba Zinat, aini fushi nake da ke, wai har a yi aure na ba kya garin nan. Daga can ɓangaren Zinat ta ce, to, sarkin ƙorafi, yanzu dai gani a ƙofar gidanki, dogarawa sun hana ni shiga, ki turo a shigo da ni. Cike da jin daɗi Sumayya ta ce, yanzu ko zan aiko. Kallon ɗaya daga cikin bayanta ta yi, ta yamutsa fuska ta ce, ki je waje, ki shigo min da baƙuwata. Da sauri ta miƙe ta ce, an gama ranki ya daɗe. Ba ta fi minti 5 ba da fita,
sai ga su sun shigo da Zinat. Sumayya tashi ta yi daga kishingidan da take, ta ce oyoyo ƙawata ta kaina. Nan bayi suka zube suka kwashi gaisuwa wajen wadda aka kira da Zinat, sai ya mutsa fuska take tana taunar cingom. Ta zauna saman kujera. Nan Gimbiya Sumayya ta kori duk bayin da suke ɗakin. Gimbiya Sumayya kusa da ita ta koma ta zauna. Kafin ka ce mi, an cika gaban Zinat da kayan ciye-ciye da na shaye-shaye. Sumayya cike da farin ciki ta ce, ƙawata kenan, ai ban ɗauka zan ganki yanzu ba. Zinat kurɓar ruwan inibi ta yi, sannan ta aje kwaf ɗin. Ta ce wallahi jiya na dawo garin, shine na ce ba zan faɗa miki ba, surprise kawai zan baki yau. Murmushi Sumayya ta yi ta ce, kin ko kyauta wallahi, na ma ɗauka sai kin gama hutawa za ki dawo, domin na san ki da son tafiya, ki huta Zinat. Ta ce ai saboda ke na dawo amarya, kin sha ƙamshi, kin ga ko yadda kika koma? Murmushin jin daɗi Gimbiya Sumayya ta yi, ta ce, ya na koma diya? Zinat ta ce, aikin fito a gimbiyarki, ta ainihi ke, ni ba ni in sha, ki faɗa min yadda kuke zaune da wannan miskilin mijin naki. Sumayya gyara zamanta ta yi ta ce, ai lafiya lau, miskilanci ko ai sai abin da ya yi gaba. Zinat ta ce, ke ya batun first night ɗinku? Dariya Gimbiya Sumayya ta yi, ta ce ai babu abin da ya gane game da hakan, kin san na yi amfani da magungunan da kika sa aka haɗa min, wallahi har tausayi ya bani ganin bai gane komai ba. Taɓa baki Zinat ta yi ta ce, ke in banda abinki wa ya ce miki ana tausayin maza, in dai kina lallaɓa miji ai sai ya rena ki. Shawara ce zan baki, daga inda miji ya fara ɗaga miki murya, ke ki nuna masa kin fisa hauka, sannan ba kowane lokaci za ki dinga ba mijinki kanki ba, saboda idan kika saba masa da haka to sai kin gundure sa, ya ji ya gaji da ke, daga ƙarshe ma sai ki ga kishiya. Zaro ido Sumayya ta yi ta ce, kishiya kuma? Zinat gyaɗa kai ta yi ta ce, eman, ai wallahi namiji ba a ba sa amana, ke ni fa saboda tsoron halin maza yasa na kasa aure, shi yasa nake cin karena babu babbaka, dukiya ce na tara daidai bakin gwargwado, a lokacin da kuma naji ina buƙatar ɗa namiji ga mazan nan birjik sai na zaɓa, in ma macen nake buƙata ke ma kin sani. Dariya Sumayya ta yi ta ce, haka ne ƙawata, wallahi kin kawo shawara mai kyau, ke ni fa so nake in ga na tara dukiya dan ban haɗa kuɗi yanzu ba da komai, tun da ga mulki sannan kuma ga miji, kin ga dukiya kaɗai ta rage mun, don haka business zan fara, sai dai anya za mu kwashe lafiya da Yarima kuwa? Hararar ta Zinat ta yi ta ce, ke fa matsalata da ke wani lokacin ba ki da ganewa, amma a sannu zan ganar da ke yadda za ki fahimta, amma na gargaɗe ki da lallashin miji, bare ma wannan mijin naki idan ya share ki, ke ma ki fita harkarsa, ke da ni ce da na san yadda zan juya sa ya koma a tafin hannuna. Gimbiya Sumayya ta ce, ba dai Yarima ba, anya akwai macen da za ta iya juya sa? Zinat ta ce, ke fa matsalata da ke kenan, ba ki da ganewa, ke dai ki gwada ki gani, da kanki za ki bani labari, yanzu dai ta so mu shiga daga ciki. Miƙewa Sumayya ta yi tana dariya, Zinat tana binta a baya, suka shige bedroom. A ranar haka Zinat ta wuni gidan Gimbiya Sumayya, tana kimtsa mata makirce-makirce iri-iri, har sai da ta ga Gimbiya Sumayya ta hau ta zauna, sannan ta yi sallama ta barta. Tun daga ranar Gimbiya Sumayya ta daina shiga sabgar Yarima, shi ma share ta ya ci gaba da hidimar gabansa. Yarima tun bai damuwa har abin ya zo ya fara damunsa, yanzu tsawon wata ɗaya da aurensu. Tun satin farko rabansa da Gimbiya, domin ko ɗakinsa ba ta zuwa. Yau da dare kasa daurewa ya yi, don haka ya tashi ya saka alkyabbarsa, ya fito ya nufi ɓangaren Gimbiya Sumayya, da ki ɗinsa ya buɗe, direct bedroom ɗinta ya shiga, can tsakiyar gado ya hango ta ta baje sai baccinta take, a hankali ya taka ya je ya hau saman gadon. Gimbiya Sumayya da take bacci jin ana shafa ta ya sa ta farka, da mamaki take kallon Yarima, can kuma sai ta ɗaura fuska ta ce, lafiya? Yarima ci gaba yayi da abin da yake, kamar ba zai yi magana ba, sai kuma can ya ce, Sumayya yanzu saboda Allah hakan da kike mun kina ganin kin kyauta? Hakika na zo karɓa. Gimbiya Sumayya janye idonta ta yi daga kallonsa, cikin ranta tana jin daɗi, shawarar da ƙawarta ta bata, ganin yau da kansa
ya aje girman kan ya zo ɗakinta. Ganin Yarima Suhail yana shirin rikita ta ya sa ta janye jikinta gefe, ta ce, haba don Allah Yarima, wai menene haka? Ni fa a gajiye nake. Da mamaki Yarima yake kallonta ya ce, haba Sumayya, sai ka ce wadda ta yi wani aiki, ni dai yanzu ki bari in yi, in ya so daga baya sai ki yi baccinki. Gimbiya Sumayya koma ta yi ta kwanta tare da juya masa baya, ta ce, ni ba zan iya ba gaskiya. Yarima binta yana lallashi, da ƙyar ta amince masa, shi ma sai da ta yi ta mashi ƙorafi, tana ta yi mishi ƙorafin cewa ta gaji, kan dole a ƙarshe ya haƙura ya barta ba tare da ya samu natsuwa ba. Toilet ɗinta ya shiga ya yi wanka, sannan ya dawo ya kwanta tare da juya mata baya, cike da mamakin yadda Sumayya ta sauya hali. Gimbiya Sumayya ko murna take yi, ganin ta ɗanci nasara har Yarima Suhail ya zo ɗakinta yau. Ya aje girman kai da sarautar, ya lallashe ta. Tun daga lokacin Yarima shi yake biyo ta ɗakinta, ko da a ce ya yi mata wulaƙanci a wani wajen, ita kuma sai ya neme ta take ramawa, sai ya yi da gaske yake samun haƙƙinsa a wajenta. A haka suka haura wata 6, amma ko ɓatan wata ba ta taɓa yi ba. Dada ta fi kowa damuwa, domin tisa ta take yi a gaba a ɗaki, tana tambayarta ko akwai abin da take sha. Ita dai Gimbiya a'a take cewa, Dada ta ce, a'a Gimbiya, in dai akwai abin da kike yi. Gimbiya sai dai ta yi dariya ta ce, Dada, inda akwai abin da nike yi, ai da kun gane. Dada sai dai ta ce, to, Allah ya kawo. Ko da Yarima ya zo ya gaishe da Dada bayan sun gaisa, Dada ta ce, Yarima, wai har yau ba wani labari ne? Yarima shiru ya yi, sai da ya yi kusan minti 2, sannan ya ce, Dada labarin me kuma? Dada ta ce, ciki mana. Murmushi kawai yayi ya ce, Dada ai haihuwa lokaci ne, idan da rabo za mu yi. Dada ta ce, to, Allah Ubangiji ya kawo mai albarka. Yarima ya ce, amin. Sannan Yarima ya tashi ya fita. Dogarawansa da suke tsaye bakin ƙofa suna ganin ya fito, nan suka fara masa kirari, yana gaba suna biye da shi. Tun kan ya isa wajen jerin motocinsa da ya sa aka tanadar masa don zai fita, da sauri aka buɗe masa don ƙarerriyar motarsa da take tsakiya, nan ya shiga baya ya hakimce, sannan dogarawa suka shiga sauran motocin. Aka tashi a tsaka, nan aka kama hanya. Asibitoci ya je ya kai ziyara, ya duba marasa lafiya, ya yi musu kyauta, sannan ya wuce gidan marayu, ya ba da kayan abinci. Kowa ya ji daɗin ziyarar da ya kawo, domin daman halinsa ne. Daga nan suka kama hanyar gida, ko da suka isa bai shiga ba, sai da ya tsaya ya sa aka tara ma'aikatan gidansa ya raba musu kuɗi. Nan suka zube suna ta godiya. Daga nan ya wuce fat ɗinsa, yana shiga ya cire kayan jikinsa, ya faɗa toilet ya yi wanka. Bayan ya shirya, saman gado ya faɗa yana hutawa. Buɗe ƙofar da aka yi ne ya sa ya buɗe idonsa da yake a lumshe. Ganin Gimbiya Sumayya ce ya sa da mamaki ya kalle ta, domin ya san ba ta shigowa ɗakinsa sai idan tana buƙatar wani abu. Mai da idanunsa ya lumshe, takowa ta yi ta hau saman gadon ta zauna a gefensa. Ganin bai da niyyar buɗe ido ya sa ta ce, ashe har ka dawo, tun ɗazu nake aikowa a duba min idan kana nan. Yarima ba tare da ya buɗe idanunsa ba ya ce, ya aka yi kika shigo min ɗaki, ba a faɗa miki na ce kar wanda ya shigo ba? Gimbiya Sumayya murmushi ta yi ta ce, yanzu dan zan shigo ɗakin mijina har sai an bani izini a matsayina na matarka? Banza Yarima ya kyale ta, ganin bai da niyyar tanka mata, ya sa ta kwanta a jikinsa. Ta ɗauka zai gwasale ta ne, amma ta ji yayi shiru bai ce komai ba, don haka ta kai hannu tana shafa fuskarsa. Daga nan ta fara kisin ɗinsa. Daman abu ga wanda yake nema, Yarima ya biye mata. Ya yi mamaki yadda yau bata hana sa kanta ba, domin ya san hali, da ya fara za ta fara cewa ta gaji, amma yau sai da ya gaji don kansa sannan ya barta. Rungume ta yayi a jikinsa cikin shagwaba ta ce, my sweetheart, dan Allah ina so ka bani miliyan 2. Yarima bai yi mamakin jin hakan daga gare ta ba, domin daman ya san za a rina, ba za ta taɓa bashi kanta a banza ba sai da dalili. Buɗe idonsa yayi ya safke su a kan fuskarta, kamar ba zai yi magana ba, sai kuma can ya ce, me za ki yi da kuɗi? Sumayya ba tare da damuwa ba ta ce, business nake so in yi, kaga zama haka nan ai bai dace ba,
za mu haɗa jari da ƙawata Zinat, za ta dinga zuwa tana saro mana kaya, za mu buɗe babban butik a can Abuja. Yarima tun da ta fara bayanin ya tsare ta da ido, har ta kai aya sannan ya ce, ke baki ji kunya ba, ki ce za ki yi kasuwanci, akwai abin da na rage ki da shi ne, Sumayya. Gimbiya Sumayya ɗaura fuska ta yi, ta ce, kai fa matsalata da kai kenan, ko shi bizines dole sai marar shi, sai talaka zai yi bizines mara wadata? Yarima janye jikinsa ya ce, idan ke baki da hankali, to ni ina da shi, kuma ba za ki yi ba. Yana gama faɗin haka ya wuce ya shige toilet domin ya yi wanka. Gimbiya Sumayya binsa ta yi da kallo, cike da takaici, ta ce, tsiyata da kai, baka san arziki ba, sai da na gama baka kaina sannan ka nemi ka wulaƙanta ni, to wallahi baka isa ba, ka hana ni wannan kuɗin, don haka mu zuba mu gani. Tana gama faɗin haka ta janyo kayanta ta saka, ta tashi ta fita ta bar ɗakin. Tana fita daga ɗakin Yarima, Pat ɗinta ta wuce, ko ta kansu Jakadiya ba ta bi ba, da suke tsugunne suna ta kwasar gaisuwa. Wucewa ta yi ta shige bedroom ɗinta, wayarta ta ɗauka ta kira Zinat, zagaye ɗakin ta shiga yi, ta ƙagara Zinat ta ɗaga wayar, amma har ta tsinke ba ta ɗaga ba. Tsaki Gimbiya ta ja, ta ce ita fa matsala ta da ita, a yi ta kiranta sai ta ga dama take ɗauka. Ƙara kiranta ta yi, bugu na farko, na biyu ta ɗaga, ko gaisawa ba su yi ba. Ta ce, Zinat, kina jin wancan ɗan rainin hankalin? Wai ba zai bar ni in yi bizines ɗin ba? Zinat cikin tsawa ta ce, what? Shi har ya isa ya hana ki, kuma ki hannu? Gimbiya ta ce, yoke kina tunanin ma zan hannu ne? Zinat dariya ta yi, daga can ɓangaren ta ce, wallahi in ni ce ya nemi ya raina min hankali, tuni zan nuna masa iyakarsa, ke a ƙarshe ma zan iya kashe auren, tunda dama da shi yake takama. Gimbiya zaro ido ta yi kamar tana gaban Zinat, ta ce, ki rufa min asiri, ai wallahi ba zan iya rabuwa da shi ba, sai dai na san ta inda zan bullo masa, ki bar ni da shi. Zinat ta ce, to shi kenan, ni dai ina jira cikin week ɗin nan in ga alat, saboda so nake in je in gama komai da wuri in dawo. Gimbiya Sumayya ta ce, to shi kenan, kar ki damu. Nan suka yi ban kwana, suna gama wayar Gimbiya ummanta ta kira, sai da ta kusan tsinkewa, sannan Sultana Sadiya ta ɗaga da sallamarta. Sumayya ko gaishe ta bata yi ba, ta ce, ummana, wallahi Yarima bai da mutunci. Sultana Sadiya a rikice ta ce, na shiga uku, Shalele, me yake faruwa ne? Wallahi in dai wani cin mutuncin ya yi miki, zan rufe ido in ci masa mutunci shi ma, daga shi har mahaifiyar tasa a tafin hannuna suke, ki faɗa min abin da yake faruwa. Sumayya cike da jin daɗin ganin yadda mahaifiyar tata take kula da ita, sannan ta ba ta labarin biznes ɗin da take so ta yi, da yadda suka kwashe da Yarima. Sultana Sadiya ta ce, ai bai isa ba, in dai ina raye ba za ki taɓa yin kuka ba, amma kafin in ɗau mataki da hannuna, ki je ki fara samun dada ku yi maganar, domin na san ita za ta fahimce ki sosai, in ko ta yarda na san Yarima ma zai amince, ko da a ce baya so. Cike da jin daɗi Sumayya ta ce, haka fa za a yi, umma na, wallahi shi yasa nake ƙara son ki, saboda duk abin da nake so ke ma kina son sa. Yar dariya Sultana ta yi, ta ce, idan ban so abin da kike so ba, to nawa zan so, ke kaɗai fa na mallaka, ke ni fa ba ma wannan ba, wai har yanzu ba wani bayani ne? Sumayya ta fahimci inda mahaifiyarta ta dosa, amma sai ta nuna ba ta fahimta ba, ta ce, umma wani bayani kuma? Ummanta ta ce, ke gidanku, ni za ki yi makwana-kwana? Ke ni ban yarda da ke ba, anya ba ki yin family planning kuwa? Dariya Sumayya ta yi, ta ce, ni babu abin da nake yi, kuma ni ma insha Allahu sai na shekara 5 sannan zan haihu. Sultana Sadiya ta ce, na shiga uku, ke gidanku wa ya ce miki ana gudun haihuwa a gidan sarauta? Gimbiya cikin shagwaba ta ce, umma, ke ma fa sai da kika daɗe sannan kika haihu. Umma ta ce, to ai, ni ma ba don na so ba, Allah ne bai bani da wuri ba. In ma kin san kina yin wani planning, to wallahi ki daina. Gimbiya ta ce, ni dai yanzu dai shi kenan umma, tunda na ce miki babu abin da nake yi, ai sai ki bar maganar. Ni fa buƙatar business ɗin nan, bari dai in je mu yi magana da dada. Umma ba don ta yarda da ɗiyar ta ba, ta ce, to shi kenan sai na ji ki.
Gimbiya tana gama wayar wanka ta shiga ta yi, bayan ta fito shiryawa ta yi cikin shigarta gwanin sha'awa, sannan ta fito nan kuyangi da bayanta suka take mata baya har suka shiga turakar sarki. Lokacin da ta shiga falo, Dada tana kishingiɗe ana mata tausa, nan duk ma'aikatan Dada suka gaishe ta tare da yi mata kirari, tana yatsina fuska ta amsa musu. Nan bayanta su ma suka zube suka kwashi gaisuwa a wajen Dada. Gimbiya zama ta yi gefen Dada ta gaishe ta. Dada cike da fara'a ta amsa mata, ta ce, ‘yar albarka, me yake tafe da ke? Allah ya sa ba wannan sarkin iya yin ba ne ya yi miki wani abu. Gimbiya ƙara ɓata fuska ta yi ta ce, Dada kamar kaukin sani, wallahi ƙararsa na kawo. Dada ta ce, O, ni Asma'u, yanzu yaron nan da nake ganinsa miskili ashe shi ma ya iya mugunta. Yanayin yadda Dada ta yi maganar ya so ya ba su mai dariya. Gimbiya kallon bayanta da suke tsugune ta ce, Dalla ku tashi ku ba mutane waje, kun zo kun saki kunnuwa kuna sauraron mu. Da sauri suka rausaya gaba ɗayansu suka watse. Allah ya huci zuciyar Gimbiya, mun bar ku lafiya. Sannan suka tashi suka fice. Dada kallonta take cike da mamaki ta ce, Sumayya ashe har yanzu kina nan da halinki na wulaƙanci. Gimbiya murmushi ta ce, To ai su ne ba su san su ba mutane waje su yi magana ba, sai su wani yi zaune, kuma idan na sakar musu fuska sai su raina ni. Dada sakin baki ta yi tana kallonta har sai da ta kai aya, sannan Dada ta ce, Sumayya na hane ki da wannan halin, ya kamata ki zauna da kowa lafiya, domin wata rana mijinki shi zai kasance sarkin garin nan. Murmushi Sumayya ta yi ta ce, To ranki ya daɗe, tuba nake. Murmushi Dada ta yi irin nasu na manya, sannan ta ce, Ina sauraron ki, mai mijin naki ya yi miki. Gimbiya gyara zamanta ta yi, sannan ta ce, Dada, daman kasuwanci nake so in yi, shi ne na tambayi Yarima ya bani jari, sai ya hana ni, kuma wai ba zan yi kasuwancin ba. Murmushi Dada ta yi ta ce, In ban da abinki Sumayya, me kike nema kika rasa a gidan nan? Kuma na tabbata babu abin da za ki nema wajen Yarima ki rasa, domin na san sa da kyauta, hannuwansa a sake suke. Sumayya ɓata fuska ta yi kamar za ta yi kuka, ta ce, Dada, ni ma ina so in dinga cin gashin kaina, kuma fa ƙawata ce za ta dinga kular mana da kayan, ba sosai zan dinga zuwa ba, ita za ta dinga yi mana komai. Dada ganin Sumayya ta ɓata fuska ya sa ta ji babu daɗi, domin tana son jikarta ta sosai, jininsu ya zo ɗaya, don haka ta ce, Ki kwantar da hankalinki, yanzu ki kira min shi a waya. Yarima bayan ya fito wanka, ya shirya cikin shigarsa ta alfarma, ya yi kyau sosai, wayansa ya ɗauko, ya kira Shahid, inda ya shaida masa ya zo su je ya raka sa gidan gona, akwai abin da yake so ya yi a can. Shahid ya ce, To shi kenan ranka ya daɗe, daman yanzu haka zan fito daga fada, sai ka fito mu haɗe. Yarima ya ce, Ok, sai na fito. Cike da ƙasaita yake tafiya, duk inda ya gifta kallonsa ake, cike da sha'awa, ana kwasar gaisuwa. Yarima yau ‘yan jin kan ne suke kansa, ko hannuwan ma ba su samu matsayin a ɗaga su ba yau, ballantana masu gaisuwa su ɗan ji daɗi. Lokacin da ya fito, dogarawa duka suka taso, ɗaga musu hannu ya yi alamun a'a. Kar wanda ya kusance shi, sai da ya kusan kaiwa wajen motar sai ya ji wayarsa tana ringin. Tsayawa ya yi daga tafiyar da yake ya ɗauko wayar, ganin mai kiransa kamar ba zai ɗaga ba, har sai da ta kusan tsinkewa, sannan ya ɗaga ba tare da ya ce komai ba, ya kanga a kunnensa. Gimbiya Sumayya jin bai yi magana ba ya sa ta miƙa ma Dada, ta ce, Gashi ku yi magana. Dada tana kangawa a kunnenta, ta ce, To sarkin miskilanci, baka ji ma za ka iya magana ba ko? Yarima jin muryar Dada da ya sa ya ɗan yi murmushi ya ce, To me zan ce? Dada ta ce, Babu fa abin da za ka ce, yanzu dai ka zo ina son ganinka. Yarima yana jin haka ya san da wata a ƙasa, musamman ma da ya ga da wayar Gimbiya aka kira sa. Dada ta ce, To, ko ni ma wahalar yi min maganar ake ji? Murmushi Yarima ya yi, ya ce, Dada, yanzu fita zan yi, ki bari sai na dawo, sai mu yi maganar. Dada ta ce, Sannu, babana, to idan ni kana ganin ka raina ni, to sai in kira ubanka, shi da ya isa da kai sai ya zo ya sa ka zo. Yarima ya ce, Shi kenan, kakus, gani nan zuwa, ai abin bai kai ga haka ba.
Dada ta ce, ina sauraron ka. Yarima ba tare da ya ba ta amsa ba ya kashe wayarsa, kallon Shahid ya yi da yake tsaye yana kallonsa. Ya ce, Shahid, bari in je wajen waccan tsohuwar, tana nema na tun kan ta ja min sharri wajen dadi. Dariya Shahid ya ce, to ranka ya daɗe, sai ka fito. Yarima ko da ya shiga bai yi mamakin ganin Gimbiya Sumayya ba, don haka zama ya yi bisa kujerar da take opposite ɗin wadda su Dada suke a bisa kanta. Nan ya gaishe da Dada cike da girmamawa, ita ma ta amsa masa. Daga nan shiru ya biyo baya, can sai Dada ta ce, Suhail, ka ban mamaki wallahi. Yarima kallon ta yayi da mamaki, amma bai ce komai ba. Dada ba ta yi mamakin shirin da ya yi ba, saboda ta san halinsa, don haka ta ci gaba da cewa saboda Allah don matarka tana son ta yi kasuwanci sai ka hana ta. Yarima harara ya wurga ma Sumayya, sannan ya mai da kallonsa ga kaka. Kaka ta ce, kai, tambayarka nake, shine kake yi min shiru? Yarima cikin rashin damuwa ya ce, Dada, ai na ɗauka ta baki amsar abin da na ce mata. Dada riƙe baki ta yi ta ce, wai kai wani irin mutum ne, amsar ma baka ji za ka iya bani ba? Yarima shiru ya yi, kamar ba zai yi magana ba, can kuma sai ya ce, to ai na ce mata ban amince ba, saboda babu abin da na rage ta da shi, kuma in dai kuɗi ne zan iya bata, amma ban yarda ta yi kasuwanci ba, ai sai ta ja mutunci na ya zube a idanun mutane. Daka ma Gimbiya tsawa ya yi, ya ce, ke ba haka na ce miki ba? Gimbiya ta tsorata da tsawar da ya yi mata, amma sai ta dake ta ɗauke kanta daga kallonsa, ta da taɓa hannuwa ta shiga yi, ta ce, na shiga uku, yanzu a gabana kake mata tsawa, ai da haɗe muka yi ni da ita, ka hau mu da duka, sai in ga kamar zai fi maka sauƙi ko ƙila ka huce. Yarima ya ce, Allah ya baki haƙuri, amma dai ya kamata ki duba ki ga maganar nan, bai dace a ce ta dinga yawo tana cakuɗa a cikin maza ba. Kaka kallon Sumayya ta yi da ta ci fes, sannan ta mai da kallonta ga Yarima, ta ce, ai, ta ce ba sosai za ta dinga zuwa ba, abokiyar kasuwancin ce za ta dinga kula da komai, don haka ina so ka bata kuɗin, in kuma baka iya bata, sai in kira ‘ya'yana su bayar, tunda su sun isa, kuma ni na isa in gaya musu. Yarima bai ce komai ba, ya ɗauko cek ya cike mata, ya miƙa mata, ya ce gashi nan, kuma duk abin da ya faru, ki yi kuka da kanki. Dada ta ce, insha Allahu, babu abin da zai faru, sai alkhairi, kuma dan baƙin ciki ba za ka iya bata kash ba? Yarima Suhail miƙewa ya ce, Dada, so kike ki ja zamin ciwon kai ko? Bari in tafi, ana jira na. Dada ta ce, ka dai ji da shi marar mutunci kawai. Suka yi dariya ya wuce. Yarima murmushi ya yi, ya ce, na barki lafiya ‘yar tsohuwa. Sannan ya fice ya bar turakar. Gimbiya Sumayya tana ganin ya fita, ta tashi ta hau tsalle da murna, daga ƙarshe rungume Dada ta yi, ta ce, na gode sosai ranki ya daɗe, Allah ya ƙara tsawon rai, wallahi kin gama min komai. Dariya Dada ta yi ta ce, ni sakarni ja'irar yarinya kawai, amma a gaban Yarima bi kika yi kika marerece kamar da gaske. Ita ma Gimbiya dariya ta yi ta ce, ai wallahi don ina neman abu a wajensa ne, shi yasa na barsa ya ci min mutunci, son ransa ban tanka ba. Dada riƙe haɓa ta yi ta ce, to, dama ashe ba shi kaɗai yake rashin mutuncin ba, har da ke? To wallahi ki gyara, domin aure ba abin wasa ba ne, kuma ki daina ganin na sa shi ya barki, ki yi, to wallahi, ki kama kanki, ki riƙe mijinki, kar ki fifita kasuwanci akan aure, kuma dan kin ce ƙawarki za ta dinga kula da komai, shi yasa na goyi bayan haka, ki ji tsoron Allah. Gimbiya Sumayya ta ce, na ji Dada, zan kula, na gode sosai. Miƙiya Sumayya ta yi tana gyara alkyabbarta, sannan ta ƙwala ma Jakadiya kira, da gudu Jakadiya ta shigo tare da zubewa ƙasa, ta ce, na amsa kiranki ya shugabata. Kallonta Gimbiya ta yi ta ce, ku zo ku ci gaba da aikinku na kula da Dada. Jakadiya ta ce, to ranki ya daɗe. Sannan Gimbiya ta yi gaba tana cewa, kakus na wuce. Dada ta ce, to Sumayya. Gimbiya Sumayya tana fitowa, nan bayanta suka miƙe suka take mata baya ta koma ɓangarenta. Yarima Suhail yana fitowa fuskarsa a ɗaure, ya karɓi kiɗin mota a hannun direba, da sauri ɗaya daga cikin dogarawansa ya buɗe masa motar ya shiga.
Shahid ganin Yarima bai ko kalle sa ba, kamar bai san da shi ba, ya shige mota, don haka shi ma ya je ya buɗe ya shiga yana cewa yau da kanka za ka ja mu? Yarima bai ce komai ba, ya ja motar ya bar gidan, gudu yake yi sosai da motar. Shahid yana ta yi masa magana, yana ta yi masa magiya akan ya rage gudu, amma Yarima kamar ba da shi ake ba. Cikin ƙanƙanin lokaci ya isa gidan gona, hon ya shiga yi da sauri mai gadi ya zo, ya hangame masa gate, ya shiga da motar, yana yin fakin fitowa ya shige ciki. Bai ma kula da gaisuwar da ma'aikatan gidan suke yi masa ba. Shahid numfashi yake maidawa, cike da jin daɗin sun zo lafiya, domin bai kawo maransa za su iso lafiya ba. Daga ƙarshe dai buɗe motar yayi ya fito. Nan ya tsaya sai da suka gama gaisawa da ma'aikatan, sannan ya wuce cikin gidan. A falo ya tarar da Yarima kwance saman kujera, idanuwansa a lumshe, ya yi matashin kai da hannuwansa. Shahid tsayawa ya a gefensa, ya ce, wai Yarima, me yake faruwa ne? Na ga tun da ka dawo daga kiran da dada ta yi maka, fara'arka ta gushe, kuma don mugunta, ka dinga gudu da mu a mota. Idan kai ba ka son ranka, to ni ina son nawa. Yarima idanuwansa a lumshe bai tanka masa ba. Shahid tsaki ya ja tare da zama ya ce, kai ni fa matsalata da kai kenan, sai ana yi maka magana ka share mutane kamar ba da kai ake ba. Shi dai Yarima Suhail bai ce komai ba, sai da ya kusan minti 5 sannan ya buɗe baki da ƙyar ya ce, Shahid, wallahi Sumayya ba ta da mutunci, yanzu saboda Allah duk mutunci na, amma tana nema ta zubar min da shi. Shiru ya yi na ɗan lokaci, sannan ya ci gaba da cewa, ni duk abin da take min ban taɓa kai ƙararta ga kowa ba, amma ita da mun ɗan samu saɓani, to sai kowa ya sani. Ya za a yi matar aure kuma matar Yarima kamar ni a ce wai na barta tana business har da ta goya mata baya? Ai sai a ja min abin magana. Shahid cikin ransa ya ce, ai in dai wannan marar mutuncin ce za ta aika, domin ba zan taɓa manta rashin mutuncin da ta yi min ba ranar da na zo wajenka. Can kuma sai Shahid ya ce, ka yi haƙuri, ka san mata sai da haƙuri, ka ci gaba da haƙurin da na san ka da shi. Yarima buɗe idonsa ya yi da suke a lumshe, ya yi murmushin da ya fi kuka ciwo, sannan ya ce, Shahid, kallon da ake yi min ni ne macuci, cutar Sumayya nake yi, babu wanda ya taɓa tambaya ta yadda zaman aurenmu yake, amma wai ni zan saki matata ta dinga yawon kasuwanci a garuruwa. Shahid cike da tausayi yake kallon abokin nasa, domin ya san ba a taɓa jin matsalarsa saboda zurfin cikinsa, amma yau shi ne yake faɗa masa abin da yake damunsa. Tabbas ya san ba ƙaramin ɓata masa rai aka yi ba. Shahid ya ce, don Allah Yarima, ka ci gaba da haƙuri, ka dinga yi mata fatan alkhairi, kar ka ɗauki mataki, insha Allahu da kanta za ta daina abubuwan da take yi. Yarima Shahid mai da idanuwansa ya lumshe, yana jin wani iri a ransa. Ganin haka ya sa Shahid ya tashi ya fita yana zagaye gidan gonar. To jama'a, an ce laifin daɗi ƙarewa, nan za mu dakata a cikin wannan littafin. Domin jin ci gaban wannan labari, ku biyo mu a tashar mu ta YouTube mai suna Kamas TV, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don samun sababbin shirye-shiryenmu. Ga masu neman ƙarin bayani ko ƙorafi ko ta WhatsApp, za ku iya neman mu a nambar waya kamar haka: 08035150426. Godiya ga editanmu Musa Mai Rabo. Muna godiya.